suka yi karo da kushi yaro da goro ba lasa ce kawai ashe. Sun tabbata magara ba za ta ci dutse ba, cin kaya sai dai rakumi itace dangi na yin da shirya ke razanin maza dan wakka su ka zubar da jini don ka ɗaukaka kalmar rabbu ne ashe. Jarumitar saran badar shi ɗaya tar ya zo da harbin su na biyu kai a ƙarfi ba kai sa'adu ba. Rasulu kun yi aiki da Rasulu Mustapha ruhi dukiya jiki kun buga ba madadda ba. Har ya halarci duka yaƙoƙin nan da ɗahiran kudu sun kara annabi sun san tabarraki. Jefa sa'adu fansa a gare ka duk mahaifa na Rasulu wanga kyauta ta sa jiki haƙi. Ya san falala da ma yawa je ka an kabut a aya ta 8 da rabbu ke magana jalla kaliki. Ni zan tuni da nunin kofar Rasulu kowar ya shigo da fari daren aljanna marhaba.